Salamu alaikum. Ya ne na kina salati. Me gida wai yanzu yaron nan fa na aje shi a nan gurgwai na neme shi na rasa kafin shiga ɗakin fito? Da Allah karki zolaya da Allah kuma zolaya kuma sai an taba zolaya akan yaro. Me gida ba zan can zolaya ba da gaske nake yanzu nan fa na shiga ɗaki fa na bar shi fa a nan gurin fa. Kuma karki irin ƙarya nake me gida. Yaron a'a wallahi ƙarya kike yi. A to sai dai shigo aka ka dauke shi me gida. To ko ni na sace yaron. Ni dai ba. Yana ce ko ni na sace yaron. Amma dai abin ya bani. To kinga billahi da ja ila sai kin din ne yaron nan yake kin nemo shi. Mu je. To me gida na. Mu je din ne yake dai kin nemo shi. Wallahi mu je. Me gida to ni na sai ina to wa Wani ne yake kin nemo shi. Sabe. An na taba sare yaro. An taba sare yaro. Ina da na yake wallahi yake. Ai wannan mamma. Kawai. Ni tsaya. Buro lafiya. Lafiya. Balwanka. Matarka ta sunna da haka. Matarka ta sunna Baba Ari ka ganta nan. Yola matso. Muna baka. Yanzu a ce an taba satar yaro ni ba taba ji an taba satar yaro ba. kamar sata masara saboda Allah. Menene? Yaro. Akwai. An dauke babu. An sace. An sace. Wai babu. Mu je. Ubada. Ka daina dukanta. Ka daina dukanta. To wannan an nuna kulciya baka ne ma bara ne sauri in je rungumar ɗan jariri na in tattala shi kar a raba ni da shi. Sata jariri saboda Allah kamar sata silifa. A sace jariri a marar nan jariri a saci jariri.